Kira nake ki ji mai na ce biki za ki ga musu ki ban masauki zuciya da jiki na bari biki so ya su kamar mafarki. Kira nake ka ji me na ce maka za ka ga musu ka ban masauki zuciya da jiki na bari maka so ya su kamar mafarki. Hadari gabas to kawai wayan mayafi zuciya ta fasa take kawai ga tunani ya yi zurfi abinda ke rai ba da yin rufi in sanar miki kin ga yafi in kika amsa zan ji karfi cikin jiki in samu sauki. Kira zuciya da jiki na bari biki so ya su kamar mafarki. Idan ya ce maka na ji kai mini ba zan guje maka ba, to Allah kawar dan me ka yo mini da zan sanar a gaba, domin a raina ka ga mai mini ba zan rufe maka ba, ta ko na sa ka gaba na bi ka ina ta tattaki. Kira nake ki ji mai na ce biki za ki ga musu ki ban masauki zuciya da jiki na bar maka so ya su ka bar mafarki. ni Allah kawai da ya kyauti na yi miki a dole ne na faɗa zan ba ki duka kula na yau miki abin da kin ka biɗa ki da biyayya za ki yo kare da na faɗa ki faɗa ni zan faɗa da waɗanda suke san raba mu tare da ke. Kira nake ka ji me na ce maka za ka ga musu ka ban masauki zuciya da jiki na bar maka so ya su ka bar mafarki. Kira nake ki ji mai na ce biki za ki ga musu ki ban masauki zuciya da jiki na bari biki so ya su kamar mafarki. Shi so bai san ban kwana kai ke sharan kuka na dama kai ne fata na zan so ka kira sunana kai min inuwa in bar rana tunani na ko barci na ni kai ɗaya ne wa kallo na zuciyar san bar una dandana so ya zama zaki. Kira nake ki ji mai na ce biki za ki ga musu ki ban masauki zuciya da jiki na bari biki so ya su kamar mafarki. Kira